Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Ina gaida ku ne muku fatan alkhairi. Insha Allah ne Ummu Tarik zan gabatar muku da pepper sheep meat and meat stock rice. Wato shinkafa wanda aka dafa da ruwan romo na nama. Abubuwan da ake bukata ga sunan a jere kuma a rubuce. Naman rago, jajjagen kayan miya, shinkafa, spices, mai da sauransu, da magi da gishiri kamar yadda kuke gani. Duk spices ɗin da na yi amfani da su insha Allahu zan zayyana su kamar yadda kuke gani. Ga sunan a jere, ga shi nan na samu tukunya tsaftatacciya, na kawo nama wanda aka yanka aka gyara kamar yadda kuke gani. Sannan a nan kuma spices ne kamar yadda kuke gani ga sunan a rubuce. Nan kuma albasa ne wanda na goga ko kuma za ki iya yanka shi ƙanana. Nan kuma su kori ne da jinja da sauransu. Nan kuma ga magi da gishiri. Sannan na kawo ruwa na zuba. Sannan na aza shi a kan wuta ya zabku yadda ake buƙata. Sannan na fidda shi daga cikin romon kamar yadda kuke gani. Ga shi nan ina juya shi a roba. Nan kuma ga ruwan romon nan suna tafasa. Wannan shinkafa ne wanda na wanke na zuba. Kamar yadda kuke gani ba ta da buƙatar wani abu saboda romon yana da magi, yana da gishirin shi, yana da spices. Kawai za ki zuba shinkafanki ne ki ba shi lokaci ya dahu. Nan kuma na sa mai kamar yadda kuke gani. Ga nan ina soya shi wannan naman rago. Masha Allah. Ga shinkafan mu can kuma ta dahu, ta yi yadda ake buƙata, ko in ce tana kan dahuwa. Nan kuma ga shi bayan na soya nama na kwashe shi kamar yadda kuke gani. Ga nan ina zuba wani. Shi ma yana so ya soyu kamar yadda wancan ya soyu. Shi ma ga shi masha Allah ya soyu. Ina kwashe shi. Naman yana da mai sosai. Nan kuma na zuba mai a fry pan. Sannan na kawo jajjagaggen kayan miya wanda ya danganci albasa, garlic, chili na zuba. Nan kuma spices ne ga sunan su ma na zuba. Bayan na soya cefanen har ya fara fiddo mai. Nan kuma ga albasa nan wadda aka yayyanka na zuba. Sannan ga magi da gishiri na zuba. Za ki iya sa magi wanda ya yi maki. Masha Allah. So ga naman mu wanda na soya na zuba. Za ki juya shi duka ya haɗe jikin shi. Wannan sauce ɗin duk ta kama jikin shi. Nan kuma alhamdulillah kun ga shinkafan mu yadda ta yi. Kalo ɗinta kalo ɗin roman masha Allah. Kai alhamdulillah ba ku ji ƙamshi ba. Wannan fa ba a ba yaro mai ƙiya. Wannan ki same shi da wancan shinkafan. Kai masha Allah. Kun ga yadda ya bada kalo, sai dai naman yana da kitse sosai gaskiya masha Allah. Kun gani gashi masha Allah. Ba ku ji ƙamshi ba. Ga kuma shinkafan mu wadda muka dafa da romo na nama. Masha Allah, da fatan wannan girki ya ƙayatar da ku. Da fatan za ku yi ƙoƙari kuma ku gwada. Allah ya amintar da hannayen mu. Na gode. Ma'assalama.